zama da ranmu a Kano ko plus da ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta ga wani is coming no coming kusa ni ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta ga wani is coming no coming kusa ni ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta ga wani is coming no coming kusa ni ba zai yi mulkin Kano ba. Ya ahadin da kai zana fara sarki mai iyan lamurana sarkin dare har da rana kai kai abba har ma da mama rabba a ƙara min lamuni waƙa nan in ta yin baitukana albarkacin Mustapha Nurullah Habibi masoyi. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama da ramni na ce zaɓin Allah wane na mutane rabbi ya so shi ya baka gwamna jayayya kuke yi da shi ne zaɓar ku mun daina a Kano muna so ku gane taron tsintsiya babu shara yaran ƙoƙo ne masu sani. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Mu a Kano an yi warkiya ta haska yau mun gane kutumbar domin a 2019 shi o'o an masa sintir shi kuma mai gidan naku za ku tuna da dala an kama shi zumbir wai azatansa wai hankalinsa kanawa za mu kyale shi tobir. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Magana ake yi ta abba farin gwamna a faɗin Kano do me takama da ikon Allah na kwankwaso ma dubundo da zuwan mun shige alkhairi mulkin ka ya shafa gando abba gida ka gyara zaman ka makiyan ka kai musu dindo. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Shi sawu na giwa kusan ya take na raƙumi mai akala abban kanawa na al'umma da zuwan ka mun kori maula aiki kake dare rana yanzu Kano kowa ke ta kalla canji muka yi mun ga canji abba zuwan ka share kwalla. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Nutsuwa ta zo man na yau a Kano an daina yi man nasarai mulkin sigaru jamu fa kanawa an nuna man na cin kai mulki su kai na kama karya ba ilimi kaji zakai ba kuma tauhidi yan siyasa tsiyar ku tattara yan tumakai. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Abba gida balaraban gwamna yanzu Kano ka kafshi muke yi dan arziki irin albarka zuwan ka mun samu sauyi ka kubutar da mu a hannun yan sari abba ka kai masoyi kai yi hudu ka kara hudu ko plus ko kanawa muna yi. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Sakon ciyaman na fatin in gogo MC bai rufe ba oga na kwankwason mu da abba MC guri na wa baba Alhaji Bilyaminu dan Musa ba tirawa ta baba shine yace na zo na yi waka MC ko ba zan tsaya ba. Abba zama da ranmu a Kano ko plus ko kayo mun amince sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ce halinta gawi da ismamin no coming kusa ne ba zai yi mulkin Kano ba. Ina in iskomin ɗin ku gane gawu na dai ba
zai zo Kano ba, domin Kanawa mun gane halin su mu bi su ba ma kuma ba. Dan rashawa da siffar manya Musa ta bai hana ba, ni ma ko wajen yi 'yan yaran ka gandu ba ma karai ba. Ba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Tafiya irin ta 'yan aljanna ta amana mu mun ka zaɓa, tafiya ta 'yan gwarai 'yan kirki ba masu son kansu ɗin ba. Kwankwas sama dubu a siyasa gwarzo ka take su baba, indai batu ake na siyasa kwankwas ka zama baba. Ba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama daram dandaram a Kano haka Rabbana ya hukunta. Yayyar ku 'yan adawa ta kare abba yi mu kurata. Allah muka rike sarkin iko kun samu kai ta bauta. Yau Rabbi ya cika mana buri kotun abban dai ta furta. Ba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Yan gawuna iskomin Sun gudu ai sun gane ba zai zo Kano ba. na ji sun ce iskomin Yan siya yan karya ai ba zai zo Kano ba. kuma sun gane hakan. Yanzu mai waka ai ba kwakwalwar hakan. Wai ko a jikinsu ma A yanzu jikinsu ta kauraye la'asar. kai ku ce korar kare. Wasu a kanan dai abba ne. Kilin zami musu Da shewa da murna ta kare musu. to abba zama daram. Abba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Alhaji ɗaya buciya man yamzin waka ni sai na saka ka. Ambasada na sani wakili bacira wa kazan makaka. Me kinka walla yayi asara kai Rabbana ne a ranka. Ogan mu Allah ƙara karama ambasada yamzu naka. Abba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Ga Abubakar Hassan namu ciyaman ungogo kai muke so. Jirgin fitan mu alkairi haske tubali kai muke so. Wa za ya ja da ikon Allah wawa na ce ko kwado so. Ungogo duka mu kai zami kyawun gyada ta yi fanso. Abba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Awwal zami a kamsila ungogo mu san ba zami gara ba. Bacirawa mun yi dace me awwal namu ne bai gaza ba. Domin kana da kishi bacirawa wat mu kai za mu zaɓa. Awwal mai tirare kamsila kai ɗan amanar mu babba. Abba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Na gaida oga haladu MZ ban wuce ban faɗi ba. Aliyu Honorable MZ gaisuwa ta babba. Jamilu SA kana ciki wakar MZ ba zan rufe ba. Sannan na sanya ya'u da bala aboki ba zan wuce ba. Abba zama da ramu a Kano ko kulas ko kayo mun amince. Sun ga mu kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta yi halinta. Kawu da isko min dokomin ku sani ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama da ranmu a Kano ko filasta ko kayo mun amince. Sun gama kulle-kullen da makircin yau gaskiya ta halinta. Ga wani iskomin no komin kusa ni ba zai yi mulkin Kano ba. Abba zama da ramu a Kano ko